Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka na ranar Juma'a. To a yau daga yau ba za ka ƙara ƙona datanka a banza ba. A kowane lokaci idan ka yi mining za ka cire abin da ka samu. Saboda wannan mining yana yi. In mutum ya dage iya samun ka iya ƙoƙarinka. Wannan Pepe ne. Kowa ya san coin ɗin Pepe, duk masu yin crypto sun san shi. Yana cikin kasuwanni da yawa, exchanger irin su Binance da su KuCoin, Bitget da dai sauransu duka yana ciki, ana hada-hada shi. To kuma yanzu suna bayar da shi ta hanyar mining. Idan ka yi mining duk abin da ka samu za ka iya cirewa in ya kai minimum na withdrawing da za ka iya. Kaman ana cire guda 500,000. Kuma guda 500,000 ya danganta daga ƙoƙarinka. A kwana ɗaya, kwana biyu kana iya samun shi, wanda darajar shi zai kai kamar dala 6. Kaga a kowane kwana ko kwana biyu kake iya cire dala 6. Yanzu in an yi converting ɗin shi to naira yanzu dala 6 suna nawa? Kuɗi ne masu yawa. Kenan idan mutum na da lokaci ya kamata ya tsaya ya yi abin da zai fitar da kanshi. Ko kuɗin data kake cirewa ya fi ka je kana yin wasu abubuwa waɗanda ba su ba ne. To da dai ga in ɓata muku lokaci bari mu shiga cikin bidiyon ga wanda ba su iya yin register da shi ba. A Telegram ake yin shi, ba wani wahala ne yake da shi ba, kamar yadda ake yin sauran mining ne. Sai wurin abin nan, wurin swapping ɗin shi da wurin kuma tura shi. Nan ne kawai wasu zai ɗan shige musu duhu. Yanzu bari mu koma cikin Telegram in nuna muku. Yanzu idan ka taho ka nemo Telegram naka, yauwa shi ne bari ya buɗe mana kamar haka. Ga shi nan. Yanzu kun ga da yake ni na cire, idan ka ga yanda ake tattaɓa shi yana tafiya, yanda ake tattaɓa shi yana tafiya. Da ake tattaɓa shi yana tafiya. Kun gan shi haka. Yanda ake tattaɓa shi yana tafiya. To idan ka tara adadin abin da kake so ka yi withdrawing, sai ka danna nan wurin in za ka yi swapping ɗin shi. Ga shi nan wurin. Nan wurin da aka sa, ga shi nan bari in yi muku yanda za ku fahimce shi. Nan wurin da aka sa withdraw, nan wurin nan mutum zai danna. Nan za ka danna wurin da aka sa withdraw, sai ka danna shi. Kana danna shi, yauwa abin na farko da za ka koma yi shi ne wannan wurin nan da na kewaye, nan mutum zai danna. Kana danna nan wurin zai nuno maka fuska kamar haka. Ka ga waɗanda na yi swapping ɗinsu ga shi nan guda 117,000. Idan ya cika guda 500,000 kawai zan iya withdrawing ɗin shi. Yanzu sai ka danna nan wurin. Ka ga shi nan. Saboda ga balance ɗin da aka garan 4,900 nake da shi balance ɗina. Yauwa. To sai ka danna, sai ka sa amount ɗin da kake da shi. Da yake ba lalle ba ne yanzu suna bari a cire 4,000. Tsaya amma mu gwada. Kaman dai 7,000 dai na taɓa swapping ɗinsu. Bari mu gwada mu gani ko suna bari mu yi swapping ɗin guda 4,000. Alhamdulillah kun ga ya yi swapping successfully guda 4,000. Yanzu ya koma can, in kun duba balance ɗina ya ƙaru, ya koma guda 121,000. To haka za ka dinga yi. Idan ka tara shi ya kai guda 500,000 to za ka iya withdrawing ɗin shi. Ga wurin withdraw. Ga shi nan. Nan wurin withdraw ne. Kana dannawa nan wurin. Kaga zai kawo ka nan. Nan wurin sai ka sa amount ɗin da kake iya cirewa. Misali bari mu sa guda 121,000 da yake ba limit ɗinmu ba ne. Sai nan ka ga network ɗin da yake nema BIP20. In ka je cikin exchanger naka da za ka yi copying wallet address, sai ka ɗauko na BIP20 wanda yake ƙarƙashin BIP20. Ina ga kaman blockchain na BNB ne BIP20. Shi za ka ɗauko. Ga shi nan sai ka sa address ɗin.
kana sa address za ka danna nan. Idan ya yi za ka ga ya nuna maka successfully. Kawai za ka je ka iya cire kuɗinka ka saida. Zan ajiye muku link ɗin shi, wanda bai da shi zan ajiye mai link ɗin shi a description. Za ka iya ka je ka ɗauka ya kai ka Telegram ka je ka yi ci gaba da mining ɗin shi. Allah ya bamu sa'a. Allah ya taimake mu.